mu shirya baby za mu gaida mama. Da ke da kawayenki za mu je mu gaida baba. Ni fa bani fada kuma bani sada gaba. So suke mu rabu ba su so su gan mu tare. So suke mu daina yawo. Assalamu alaikum. Ko shi wani baji suke ba. Assalamu alaikum. Kun kure ba? Ya kare. Ya kare. Gashi ma ya gama shi. To da Ya shi. Baba. yawa dana. Waka ne ka son fara dana. Na ji an ce ana kuɗi a waka. Fara waka nan. Ai baba, bare kuwa ana kuɗi amma kun ka san wani kuɗi ba local Kowane irin waka ne ko idan yin waka ne to. Shikenan kamar wane kalan waka ke da Kowane iri a samu. Ina wanda wannan tafin nan. Okay, wannan bai wannan nashi musician ba. Shi ma zan iya yi. Zaka yi musician. Kar ka mun gwada mun kawai. Ka ta ka rubuta. Ina rubuce. Ai ka san yan inuwa. Yami zo ni bala sai. Mawaƙin Hausa na to shi ba rubuta waka. Irin shi zan yi. Wato irin ne mi za ka yi. Yawwa ka gane. Masha Allah, ka san abin nasibi. Idan har Allah ya hore maka kuma Yawwa. za ka iya yi. Shekara nawa muna waka. Shikenan. A kuren gara ni nake ɗaukar na farko ma. Wannan ke. Abba. Shikenan. Kai su kamun. Shikenan. Ya kuke fara abun kun nema. Ba kana kariya. Okay. Ai abun ne. Al'amuran ka san sai a Sawa zan yi a baki. da ba. Ka san abun wato a hankali ake nufi saboda ka san abun wato kayan mutane zai iya jan kafa ba. Bari ni ba haka. Haka yayi. Yawwa, ba ka ta. Ko dana. Fara ko. Yanzu ba za a sake da. To ba za ka iya farawa an sake da. To. Labari a zuciya ake. Ba da ka taba ba. Ba haka bane. Kidan fa music ne ba. Okay, to bari zan canja. Wato music ne ke. Ba ka ce za ka iya music ba. Muje zan yi. Wahila kin ci amana ta. Baba haka ban wannan. Abin da nake so gane wannan music ne. Shi music ana tafiya da shi har an tuni wancan kuma wakan Hausa kake. Tun da ba zai ka faina waka. Bari ga mu. Ba zai gagara ba mutum. Kar san mu. Da ni da ke a rayuwata ta duniya. Baba. Ya ka sayar ba? Kaga nan wato nan yan sayar wall sound studio ban ma son mu yi aiki mara kyau wanda za a je ana Ba kudi zan biya ka ba? Ka fara ka bane. wato na ka taka jiwa ba mu aiki idan har masikar mutum ba zai kwantar da hankali a yi aiki mai kyau ba gaskiya ba za mu yi aiki ko da me za ka ko ba baka shiga ina muje zan gara. Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah. Baba Ba ka ce waka bai? ba kawai ka je ba Kana ba kudi zan biya ka ba. ba wai magana ba Kana ka ji mana yi kudi ba wai yi magana kudi a waka. ba magana kudi ba ne wanda suka ma da kike Wannan ba abin ci ne. mu kuma kalan wannan ake ko ba ni na hakuri da na hakuri da su Wannan kudi zan biya ka ba. ba zai yi ba Kudi zan biya ka ba. ba zai yi ba gaskiya Kamfanin FK Media shirye-shiryensa akwai nishaɗi ba na labarinsu. Kawai ka je ka yi subscribe ɗin channel ɗinsu mai suna FK Media akwai shirye-shirye. Ka yi to ai na fara gani tun daga yau.